SK Production. Baye Barhama, Baye Barhama, Baye Barhama, Baye Barhama, Baye Barhama, Baye Barhama. Mafakata majingina ta Barhama Inyas, mafakata majingina ta Baye Barhama, mafakata majingina ta Barhama Inyas, mafakata majingina ta Baye Barhama. Kabar ruwa in sha shehu dan na so ka ne suke ta yi mini ihu sanda ka ba rasuli sanai ma shehu mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama Barhama masu la ilaha illallahu shehu hakuri ka tare arwahu zanzance akan kalamin ce shehu mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama shehu cikin ka mun jazan mun yi suluku ka narkar da mu a yadar kuddaku ka shayar da mu a tafkin ka da shauku mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama kai ka nufe ni tabbata a cikin sanku na tare dukan shuhuni a cikin ku yarda yau da ni a dukkan shanunku mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama du mai san ka baya yin lati tun kafin ya zo kake bashi fuloti zaka gina shi ko ziki ne na yamti mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama wanda ya so ku shehu bai kwanan titi zaka tafi da rayuwarsa cikin saki sharadin da a so ka ya abudin zati mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama sani zuwa da firgiti ya Barhama ka gajiyar da mu a ya baban umma an gaza gane waye gano Barhama mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama in ka ce da wane ya san Barhama shi ma sai ya ce da kai yanzu na soma so shi kawai sanin sa wane al'umma mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama ya Barhama ka cike kansa da sama ga ka cikin alam kamar bil adama yanda ka ganshi nan ya barka da dohin mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama na rantse ba za ya gani ba Barhama kai dai dan uwa kawai so Barhama kare a cikin sa sirri zai zo mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama Barhama faruwa da kai ne aka fara kafin faruwa kana nan na kara sirrin tabbata da kai baban faira mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama zance kansa yan uwa sai fai shara duk haukanka wacce ranka saurara sanda ka dirkusa waninka ya kan fara mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama mun ji da shehu mun gani da gani shehu kuma har yau muna cikin neman shehu ga mu cikin sako da yaushe mi fitahu mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama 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 mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama shike sami bari kar kai ihu kama ubanka in fahimtar sa da shehu in kaga babu barci zai saka amurru mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama lamarin shehu yan uwa kai mamaki duk wazan ka kunsa ka zama mai raki shauki a cikin sa shi ya zamo shauki mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama mai kaunar sa ne kawai mutumin kirki baya hasada kalbinsa da tsarki Allah ne kawai a rainai ba sirki mafakata majingina ta Barhama Inyas mafakata majingina ta Baye Barhama na gaishe da dan marar
Shakti Jani ɗagun Fadima da sunan imani komai na bida da zanku ake bani mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama ko da geburi ma ya isa ishara Shehu Atiku ya zamo hujja karara dan Usmani yayi batu a cikin shira mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama Ahmad Yarwa dan Aliyu uban Hashim ya kafa kai a Shehu ya sha kuma ya dam in ya ce uban maza tilas ayina mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama Shaksar Hamu yayin shiru yayi ishara gun sarki Sunusi kan baban Faira shi ko sharu ba ya tone shi ya bara mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama baban Mahadiyu ya kare tabas kulliyarsa ya haɗe ya bayyas da tamam da ta zuri sun sha sun mankas mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama dubi sa ta shak Abubakari Chota ya rikishe lamarinsa ya inganta Malam Hudu Shak Habib sun jazabta mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama tafiyar Shehu yan uwa sai dai Shehu Mama Fatiha la ilaha illallahu wanda ya ganki dole zai tuna Allahu mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama kai salatu ka gurin Ahmad Nura wanda ya zama abin nufin duka yan fara shi ko mun kiri shi dan ya ka saurara mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama nan ne zan tsaya a wakar da na tsara awwal asadu himmar sakara a kawar masa duka sharri da larura mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama wanda ya tsara baitukan mai sauraro dahe dan sharu'u ba mai hotoro gunsa na shahu gobe ma wata zankaro mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama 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 mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama mafaka ta majingina ta barhaman yas mafaka ta majingina ta baye barhama mafaka ta majingina ta barhama